Wani dan bawa mai Infinix yana tambayar shawara tsakanin iPhone 11 Pro da kuma iPhone 12 wacce waya ya kamata ya siya. Zan baka shawara da kuma nuna maka bambance tsakanin wayoyin guda biyu ko kuma sai ka duba a ga gwargwadon amfanin da zaka yi da wayan bayan ka siya wacce ce za ta biya maka bukata. Farawa ta kan karfin batirin su. Karfin batirin iPhone 11 yana buga around 3000 ne, karfin batirin iPhone 12 yana buga around 2800. Amma kasancewar iPhone suna amfani da maximum capacity na battery health, sai ka je ka duba ga battery health inda yayi kasar 90 to kowane kala ne gaskiya ba lalle rikon caji ba. Amma idan har battery health yana 90 above ne to insha Allah za ka baka rikon caji idan gaskiya. Domin zaka iya sayan wayar da battery da 2800 ne amma idan har maximum capacity din yana sama da wayan da ko da na 3000 ne amma kuma idan maximum capacity da battery health yana kasa da 90 ka samu wancan ya fitar rikon caji. Abu na biyu kuma shine camera su. Kasancewar duka wayoyi guda biyu suna amfani da 12 megapixel camera ne, which is na jikin hoto kenan yayin da ka dauka zai bayyana iri amma kasancewar ita iPhone 12 kenan ba 11 Pro ba, iPhone 12 tana amfani da effort Bionic chip ne, haka yana nufin sharpness na jikin hoton zai dauka iPhone 12. haka zalika kuma ɗaukar hoto a cikin dare ko misali a wani gun da yake mai duhu ne iPhone 12 za ta ɗan ba da high performance. Misali kina za ta ɗauki taimakawa wajen haskawa inda haska abu ne a cikin duhu kasancewar wannan effort Bionic chip ne. Abu na uku kuma shine chip din su. Chip kuma na riga na ga muku already kamar da za ku ji yan sansu suna cewa Snapdragon su kuma haka iPhone shine abinda iPhone suke amfani da su. Wannan shine processor da yake taimakawa wajen ba waya high performance kenan wata wayan zuwa wata wayan irin na sama kenan. To chip din iPhone 12 tana amfani da effort Bionic chip ne, iPhone 11 Pro kuma iPhone 11 suna amfani da A13 Bionic chip. Abu na uku shine shape din su. Shape din iPhone 11 Pro round ne, misali jinta abu yake kamar irin shape din iPhone 11 ne, amma kuma shape din iPhone 12 flat ne, wanda irin wanda zaka iya ajiye shi akan tebur ya zauna kenan da bas da gindinsa. So na shape din gaskiya shi ma kai wani abu ne, kasancewar ko da wani abu kake so zaka yi abin da irin mutu shooting kana so zaka yi akan tebur, ko da a ce baka da irin tripod da ake ajiyewa domin ya rikewa zaka shooting, zaka iya ajiye wayanka flat akan wani abu ko teburi ne domin kawai haska ba ka dauka. So shi ma kai wannan wani abu ne mai amfani na daban gaskiya. So iPhone 12 tana da shi kuma iPhone 11 ba ta da shi, 11 Pro ba ta da shi, wanda haka yana nufin gaskiya wannan ma iPhone 12 ta rige. Kuma abu na biyar shine abin da yawanci yan sun suna yawan gadara da wireless charging. Sun da nasu ba su da irin zaka sa waya. So wireless charging iPhone 12 tana supporting din wireless charging, kasancewa tana da maximum technology akan ta, sun sama ta wani technology a cikin ta da ake kira maximum, wanda shi ne take amfani da shi wajen karɓar wireless charging. Amma iPhone 11 Pro ba ta da wannan technology. Duk da ban yi magana akan farashi ba saboda farashi na kowane lunguna yana bambanta. Idan har gun ku iPhone tana wahala so zaka ga farashin da tsada. In na ga ma farashi a nan ma wata kila kace ni ne ga ba bayan ka kalli bidiyon nan kaje kuna ta dabi kuna ta ciniki kai da siyan waya ya sa bakar. Amma dai tsakanin bambanci farashin iPhone 12 Pro a 11 Pro kai da 12 so bambancin bai da nisa gaskiya, kasancewar Pro ne. Inda 11 ne normal da 12 normal bambanci zai yi nisa, amma kasancewar wannan Pro ne wannan kuma normal ne, so bambancin farashin ba za ka samu yayi nisa sosai da gaskiya. To kawai ka duba a gani wacce kake so, duk wacce ranka ya kwantawa da ita sai ka siya daga ciki. In kana son waya mai high performance sai ka je ka duba wayar da take da duka abubuwan nan da lissafo ga sunan na lissafa tsakanin wayoyi guda biyu. Wannan shi Allah ya taimake mu, Allah ya bada sa'a.